Yauwa a bidiyon mu na yau insha Allah zan nuna mana yadda za a ƙirƙiri wannan bidiyon kamar yadda kuke gani yanzu haka. Sannan kuma da Allah kada dai a shafa'a a cigaba da mana sharing da liking because shi ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu cigaba da kawo muku kamar yadda muka saba. Let's go. Yauwa da farko za ka yi recording kanka kana yin tsalle kamar za ka tafi kenan, sai ka zo ka ɗauki abin da za ka ɗauka. Sai ka dawo sai ka yi tsalle kamar ka duro. Idan ka yi wannan sai ka shiga CapCut ka danna new project sai ka ɗauki bidiyon sai ka danna art sai ka shiga sai ka je daidai wajen da kake yin tsalle za ka tashi sama sai ka yi splitting. Ka yi splitting sai ka taho ka ɗauki abin ka taho daidai wajen da kake durowa shi ma sai ka yi splitting. Ka yi splitting sai ka danna delete shikenan ka cire shi. Idan ka yi wannan sai ka je ka duba inda bidiyon yake da empty bana mutum hoton ka baya ciki kenan sai ka ɗauko shi sai ka sa shi a tsakiya. Idan ka haka sai ka buɗe shi ka ɗan buɗe shi sai ka je YouTube ka ɗauko green screen agent sai ka yi downloading sai ka zo ka yi adding as overlay sai ka ɗauko. Bayan ka ɗauko shi ka ɗaura sai ka saita sai ka zo ƙasan nan ka je wajen da aka sa remove BG sai ka shiga chroma key sai ka ɗan ƙara intensity ɗin. Idan ka ƙara intensity sai ka fito sai ka je wajen da aka sa adjust ɗin nan in ka je sai ka wajen SL sai ka danna green ɗin nan sai ka rage hasken nashi shikenan. Bayan ka yi haka sai ka jawo hoton naka na ijel ɗin kenan sai ka saita shi center inda kake center. Yauwa bayan ya tsaya cikin wurin da hoton ka yake ga wani waje a sama keyframe sai ka sa shi sai ka ɗan ja kaɗan sai ka ƙara sa shi sai ka dawo kuma sai ka tura hoton sama ma'ana ya fice kenan in ya tashi. Bayan ka yi wannan sai ka je ka ɗauko sticker sai ka danna text ka danna sticker ga wani waje nan sai ka danna block ɗin nan a ƙasa za ka ga wajen da agogo yake sai ka ɗauka. Idan ka ɗauka gashi nan sai ka danna good. Bayan ka yi wannan sai ka je ka ɗauko ɗaya hoton ijel ɗin naka wanda yake dawowa daman guda biyu za ka ɗauko. Idan ka ɗauko shi ma sai ka je ka cire mai chroma key kamar yadda ka cire wancan ka yi removing background ɗin ta hanyar chroma key sai ka cire in ka yi sai ka je shi ma ka rage hasken saturation and lightness sai ka rage shi. Idan ka rage shi shi ma sai ka ɗora masa. Yauwa bayan ka yi wannan za ka ga ya taho daga wancan side ɗin ko ba daga wannan muke so ba sai ka je wajen transform ka danna transform ga mirror nan za ka ga ya canza side sai ka ja shi can sama ka tura shi can wajen da yake fitowa kenan. Yauwa bayan ka gama da wannan sai ka je ka sa masa keyframe shi ma kamar yadda ka yi wancan a waje guda biyun in ka ɗan sa ɗaya sai ka ɗan tura shi sai ka sa ɗayan. Idan ka tabbatar da ka sa wannan sai ka jawo shi daidai wajen da mutum yake sauka. Idan ka zo sai ka bar shi sai ka yi cutting wancan side ɗin za ka ga ya sauka. To wajen da yake sauka daidai wajen nan za ka yi cutting. In ka yi cutting ka yi splitting sai ka danna delete shikenan. In ka yi haka shikenan ka gama sai ka danna 720p ƙara resolution sai ka yi export.